Digital Imam Online TV. Kar kullum kana kallon farkonka shine kana hukunci ma karshenka da farkonka, kana kallon farkonka kamar wani mundalak ne da zai kai ka zuwa ga wani karshe mai girma, mai nasara, mai buwaya, mai ban mamaki. Annabi Ayyub ya yi haƙuri na shekara 13, annabi Yusuf ya yi haƙuri na shekara 40, annabi Yaqub ya yi haƙuri na sama da shekara 13 yana makance. Annabi Musa shekara 40 yayi yana fama da haƙuri, to kai ka baɗe shekara nawa kai? Wanda Allah yana faɗa mana akan annabawa hatta am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatkumul ba'sa wad dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Saboda haka da Allah mu dage, kar mu zama ragwaje, kar mu zama masu yawan mita da raki akan saga'ir kananan abubuwa wanda bai shige kawai in mun ji abun ma mu waiwayo mu kaɗe shi, amma kuma sai mu waiwayo mu kama abin da rikici da kokuwa da tada hankali mu mayar da abun babba. Abubuwa duk 'yan ƙanana ne, ka mayar da himmanka akan azaimul umur. bi qadaril kaddi tuktasabul amani wa man talaba al-ula sahira layali bi qadari ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Amma duk mutum mai raki mai mita abu kaɗan ya juyo yana fada da mutane, yana rigima da mutane, yana cacan baki, yana mayar da yawu, yana mayar da surutu, ko zai je wani waje ba zai yi abin ku zo mu gani ba. Amma masu shiru, masu dagewa, masu haƙuri, masu ci gaba da tafiya, ana musu haushi, ana yaga musu riga, ana zagin su, ana jifan su, waɗannan suna da mu'ujiza cikin rayuwarsu wanda zai ba wa mutane mamaki. Allah ya samu dace. ولعل من لم يره في هذه الدنيا يقظة ومناما وهو يتمنى رؤيته لعله يكون قد بلغ بأمنيته وحبه له الدرجة التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله من أشد أمتي لي حبا الناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. تا iya yiwa wanda bai yi mafarkin annabi ba kuma bai ga annabi ido da ido ba a duniya yana burin ya ga annabi, ta iya yiwa wannan burinsa da soyayyan shi ya kai shi zuwa wani mataki da wani daraja wanda annabi ya ba da labari a cikin al'ummansa akwai waɗannan mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ya ce al'umma na min ashaddi ummati li hubban, yana daga cikin wanda suka fi tsananin sona a al'umma na, nasun yakununa ba'di, wasu mutane ne da da su kasance a bayana, ya waddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu yana burin dama ya ganni a maimakon dukiyansa da iyalansa gaba ɗaya. Ma'ana inda za a ce ka ba da 'ya'yanka da matanka da dukiyanka da gidanka da duk abin da ka mallaka dan ka ga annabi za ka ɗauka ka bayar. Annabi ya ce waɗannan suna cikin wanda suka fi tsananin yi min soyayya. To mutane da yawa suna da wannan maziyyan a wannan zamani. Wallahi akwai waɗanda inda za a ce su ba da komansu don su ga annabi Muhammad, wallahi da su bayar. Kai muna tsammanin mu ma muna cikinsu, ba mu san dai mu yi da'awa ne kawai mu ce mu kaza ne, amma muna tsammanin muna cikinsu, kuma tsammaninmu da Allah yaƙini ne. Wallahi inda za a ce mu ba da komai na duniya, wallahi har sauran kwanakinmu da ya rage don mu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lahazan mutuwanmu, wallahi tallahi da mu bayar da gudu saboda babu wani sa'ada da wani rabo da wani kyauta me ma mutum ma zai ma ɗauka a duniyan ma, me zai ɗauka? Dukiyan naka me da ka ɗauka a kanta, iyalan naka, duniyan ma gaba ɗaya me za ka ɗauka a cikinsa, da har za a ce ka ga annabi ka zaɓi duniya akan manzon Allah. Allah ya kare mu da wannan asararka, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wala Allah man hurrima min ru'yatihi huna yakunu mimman yatamalla bi ru'yatihi hunaka fi arsatil qiyamah yuhsharu tahta liwa'ihi wa yashrabu min hawdihi wa yasiru wara'ahu hatta yadkhula madkhalahu. Allah ya saka mu a ciki. Yace ta iya yiwa wanda aka haramta mishi ganin annabi a nan duniya ya zamanto ya rabauta da ganinsa a ranar alkiyama,
ya tashi a tutan annabi ranar alkiyama, ya sha tafkin alkausara daga hannun manzan Allah, kuma ya yi tafiya a bayan annabi Muhammadu ya shiga aljanna tare da manzan Allah. Da yawa akwai wanda ba su samu wannan rabon ba. Yanzu malamai nawa waɗanda sun rayu suna tsananin damuwa da ruri da ƙauna da soyayyar su je ziyarar kabarin annabi, matsayinsu gurin ansa addu'a su fa san tu'uɗa ne, ko kuma in ce wala in sa'alani la u'udiyannahu ne. Matsayinsu a gurin Allah waliyai ne da in sun ce Allah ba ni, Allah zai ba su, amma suka ƙara rayuwarsu suna kuka da baitoci da waka, suna kwana ba su iya bacci, suna roƙon Allah su je su ga annabi Muhammadu, su ziyarci manzon Allah, amma wallahi har suka koma zuwa ga Allah ba su je Madinan nan ba, har suka koma zuwa ga Allah. To yanzu sai ka ce wanda yanzu Allah ya azurta su da zuwa Madina sun fi su? Ba haka bane. Shi kansa wannan wani ibada ne. Mai ishiriniya, shahararren littafin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ishiriniya, dalilan yahuja bil muhasabi wanzila, sabauta ila dunya wa dhullul bila yasu wa ghayraka min hasal mubadinuha harbu fazarha fasharrik la yaqirru bikal garbu بيسرب نور للنبوة لا يخبو تشارك في إدراكه الطرف والقلب. wannan alfazazin baitocin da yayi wa manzon Allah, amma har ya koma zuwa ga Allah bai je ya ga manzon Allah ba. Kai har a ƙarshen baitocin yana ce wa inni la arjuha walau kuntu fil nashi, yace wallahi ina son na je Madina ko a makara ne, na mutu gawa na ne a kwance, in na samu wannan daman ina roƙon Allah ya sa a ɗauki gawa na a yi yawo da ita a Madina a dawo abin ne. Amma bai je ba. Shek Usmanu dan Fodiyo da yake ce gudurtu an hamilu dumu a muwabbilan shauƙan ila hazan nabiyyi Muhammadin a hakil musaba bi hubbihi lamma ara mali sururun duna zaurati sayyidi. Yana ce na zama kamar mahaukaci saboda soyayyen manzan Allah, hawaye na ya zamanto kamar wasakin guga na ruwan sama, guduntu ana hamilu dumu'a, hawaye na yana malala yana zuba saboda shauƙin manzan Allah. Amma bai taba zuwa ba shi dan Fodiyo. Duk wannan baitocin da yi na halli masirata nahwa da bata musli Allah li azura qabr al-hashimi Muhammad lamma bashara yahu fi aknafiha wa takammasha al-hujjaj nahwa Muhammad, bai je ba har ya koma ga Allah. Jarrabawa ne ga irin mai badamasi wanda yake da asirar zunubin qayyadar yadul akhda ala zamanin muhlatil ahli wa sharra binabi bi zillin ya zawul fadl wal ida ala babikun abdun bi asqalihi hada jahudun bi sulwanin muqirrin bima akhta. Akwai baitin da yake ce laqad nahilat min shiddati shauqi admu, laqad nahilat mimma ulaqihi adlu'i wa qalbi barahul wujdu bal qaddahu qadda. Ina tsammanin akwai dai dan wani takdim da ta'kir da nayi a cikin baitin. Yace ido na ya kwalfe saboda kuka, kafaduna sun tsiyaye, na zama kyamushashe. Ya ce zuciya na ta yi fisis saboda tsananin damuwa na shauƙin neman ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kalbi barahul wajidu, zuciya na alwajidu, soyayya ya feke shi ya yayyanka shi. Da yawa ba su je sun yi ziyaran ba. To da ka ga wanda ya rayu an jarabce shi bai ga annabin ba, bai yi ru'uya da shi ba, kuma bai ziyarci annabin ba, amma ranar alkiyama makaminsa abin mamaki ne. Da haka idan Allah ya nuna maka annabi a mafarki, kar ka rudu ka zamo mai girman kai, mai gururi, mai jin izza da sauransu, shikenan sai ganin annabin ya zamo maka fitina, kuma ya zamo maka jarrabawa. Waliyan Allah ma in suka gani ba su faɗa, shiru suke yi. Galiban ma an ce mutum in yana gani yana faɗa to ƙarshen ta dai zo ya bar gani din, saboda shi faɗan zai jawo mutane suna ganin kai waliyi ne ko kai mutumin kirki ne, shikenan sai kana jin wani kai wani daban ne cikin mutane, shikenan sai ka halaka, sai annabin ya bar zuwa maka. shi yasa galiban wanda da aka ji suna yawo na ga wani na ga kaza bakin su fiya mutum ya ce kullum in ya kwanta sai ya abin nan su
da wuya, ba za a ce ƙarya ba ne, amma da akwai matuƙar wahala wanda suke da wannan rabon ya zamanto bakinsu kullum aje suna faɗa suna ce a musu kaza, an ce a basu kaza, an ce a musu kaza. Lamarin kyautan manzon Allah ya wuce duniya da abin da yake cikinta. Ba abu ne na wai ka je gurin wane ya baka kaza ko ya baka kaza da sun, in ka ga manzon Allah to wadata ya samu kawai, babu wani maganan kaskanci ko kuma ka je kana miƙe-miƙen wani abu. Allah dai ya kare mu. فعن أنس رضي الله عنه أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم متى الساعة؟ قال له رسول الله ما أعددت لها؟ قال حب الله ورسوله قال أنت مع من أحببت. wannan hadisin Anas ne, wani balaraban kauye ya zo gurin manzon Allah sai ya ce ya manzon Allah, wai yaushe ne kiyama kan? Sai annabi ya ce me ka tanadar ma kiyama? Sai ya ce to ya rasulullahi ni dai ba gwanin sallah ba, ba gwanin azumi ba, ba gwanin sadaka ba, ba gwanin sada kaza ba, ni dai kawai ina son manzon Allah, uhibbullah wa rasulahu. Sai annabi ya ce masa anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kace so. Saboda haka shi soyayyen annabi yana kai mutum gurin da ibadansa baya kai shi, yana kai shi gurin da sallansa ba zai kai shi ba, yana kai shi gurin da azuminsa ba zai kai shi ba, yana kai shi gurin da sadakansa ba zai kai shi ba. Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. malam ya ci gaba da cewa wa man ra'a habibahu sallallahu alaihi wa sallam hunaka wa nala shafa'atahu wa shariba min hawdihi la yuhalu bainahu wa bainahu wa innama yumakkanu min ru'yatihi mata sha'a fi daril karamati war ridwan qala azza wa jalla wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khalidun falyashmir al-muhibbun وليجد المجدون وليتمسكوا بسنته وليحرصوا على طاعته واتباع شريعته ليكونوا هناك معه وضمن حزبه. yace wanda ya ga annabi a lahira Allah ya samu gaishi, ya samu ceton annabi Allah ya samu ceton annabi, ya sha tafkin alkausaran annabi Allah ya samu sha alkausara, babu abin da zai shiga tsakaninsa da manzon Allah. A lahira in dai ka samu ceto, ka sha alkausara, ka samu rakiya wa annabi, to yanda ka san mahaifiyanka da in ka je za ka shiga ɗakinta babu wanda zai ce maka fita, kanka tsaye za ka je ka shiga, to tsakaninka da manzan Allah babu wani hijabi. Duk lokacin da kake so kawai za ka je gurin sayyidina rasulullahi, za ka je ka haɗu da shi ka gan shi, ka yi masa hira, ku yi taɗi da shi, ka gan shi ya ganka. Shi yasa yana daga cikin ni'iman aljanna, yana daga cikin mafi girman ni'iman aljanna. A aljanna akwai annabi Muhammadu. An tambayi Abdullahi ibn Abbas aka ce ka sifanta mana ni'imomin aljanna, ya ce fiha rasulullah, a aljanna akwai manzan Allah. To kaga kuwa inda manzan Allah ai babu damuwa, babu bakin ciki, babu fargaba, babu tsoro. Allah ya kara mana sonsa, Allah ya kara mana sonsa. Malam ya ce la yuhalu bainahu wa bainahu, duk wanda ya shiga aljanna ba da a shiga tsakanin shi da manzon Allah ba. Wa inna ma yumakkinu min ru'yatihi mata sha'a fi daril karama, duk lokacin da kake so da ka je ka ganshi. Qala azza wa jalla, Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun, a aljanna akwai abinda rai yake sha'awa, ido yake jin dadin kalla. Wa antum fiha khalidun, kuma za ku dawwama a aljanna. Babu abin da ido dai gani ya ji daɗi kamar ya ga manzan Allah. Ba wai ana batun hurul ini ba ne, ba wai ana batun bene da yake gidan aljanna ko kuma kogi ko korama ko wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mathura wa idza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulka. Duk wannan ni'imomin in ka zo ka hada su da manzan Allah to ɗaya ne da miliyan, kai ɗaya ne ma da babu gwaji kawai. Ya shige miliyan, ya ma girmi lissafin ma sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin mai girma ne, al'amarin mai girma ne. Wallahi mu sace komai mu kama annabi, a gurin annabi akwai komai, da abin da kake so wallahi akwai a gurin manzon Allah.
kuma duk abin da wani ya fika da shi wallahi kar ya daga maka hankali in dai kana da manzon Allah. Wallahi kana da dacewa da rabo mai girma, duk ni'imomin duniya gushewa da su, kuma a lokaci ɗan ƙanƙani, lokaci mafi kusa. Duk wani wanda kake ganinsa da wani abu a duniya wallahi zai rabu da wannan abu. Ya kai maka Allah Ubangiji ya turo mala'ika Jibrilu ya zo gun manzon Allah ya ce, ya Muhammad, Allah yana gaishe ka, ya ce a karanta maka sallama, ya ce ya kai Muhammad ka rayu yanda ka so, ishma shi'ita fa innaka mayyitu, rayu yanda ka so za ka mutu, wa ahbib man shi'ita fa innaka mufariqu, ka so duk wanda kake so za ka rabu da shi kowaye, wa amal ma shi'ita fa innaka majziyun bihi, ka aikata duk abin da ka ga dama za a saka maka da wannan abu. wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Allah ne fa faɗa ma manzon Allah ka rayu za ka mutu, ka so wanda ka so da ka rabu da wannan abin, ko kuɗi ko ɗa ko uwa ko uba ko mata. Don haka duk wani abin da akan duniya da ka ɗaga hankalinka kana baƙin ciki kana damuwa, wallahi in ka tuna da cewa akwai wani marsar da da aje ka rabu da komai, in bai rabu da kai ba kai za ka rabu da shi, wallahi ya kamata ka samu sanyi a ranka. Kowa kabarinsa shi ɗaya ne, makwancinsa daban ne zai je. In ku dubu kuka haɗu a duniya to kowa da ku rabu, kowa zai yi nasa hanya. Inna menene innal firaka yashuquna wa yaru'una fi hazihi dunya fa kaifa bi ab'adi. Muna tsoron rabuwa a duniya, to yaya kuma rabuwar lahira wanda kowa makwancinsa daban. Ranar lahira kowa dai tashi yana gararin gabansa, saboda haka bai kamata ma mutum ya daga hankalinsa ba. In mutum ya ɗanyi bakin ciki na ɗan yanzu ɗan anjima haka, to ya kwantar da hankalinsa, cewa babu komai, abin duk da sauƙi, tunda ba abu bane wanda za a ci gaba da yin sa wai babu iyaka. Yana da iyaka, iyakan ma an ƙaribin kusa-kusa. Allah ya samu. Ya ce falyashmiril muhibbun, masu soyayya su zage dantse, wal yajiddal mujiddun, masu kokari su dage, wal yahrisu ala da'ati, su yi kadai su dage wajen yi mishi biyayya, ittiba'i shari'atihi da bin shari'ansa, liyakunu hunaka ma'ahu wa dimna hizbihi, dan ranar lahira su zamo tare da shi kuma su zamanto suna cikin jama'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an abi rabi'a فراس بن كعب السلمي رضي الله عنه قال كنت أبيت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتيته بودوئه وحاجته فقال لي صل، فقلت أسألك مرافقتك في الجنة، قال أو غير ذلك، قلت هو ذاك، قال فإني على نفسك بكثرة السجود. الله أكبر. أنا حديثي نيمي سنيا يا ري الله يسادة مدى منزون الله. Hadisi ne daga Rabi'atu wanda ake kiransa Firasu bin Ka'ab as-Salami, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin annabi ne. Ya ce na kwana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sallah da ya yi sai na je na kawo ma annabi ruwan alola, ya yi alola, sannan na je na kawo masa abin da yake bukata. Bayan na gama sai annabi ya ce to roƙi duk abin da kake so. Kun ji wani isa, roƙi duk abin da kake so. Sai ya ce to ni abin da nake so shine ina son ranar alkiyama na raka ka duk yanda za ka je raka ka ya Rasulallah. Sai annabi ya ce a gaira zalik, akwai wani abu bayan wannan? Sai ya ce huwa zaka, shine kadai abin da nake nema. Annabi ya ce to fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, ka taimaka min da yawan yin sujada, na maka alƙawarin zan baka. Babban al'amari ne wannan. Ko annabi ya ce wa mutum roki abin da kake so, ai dole mutum ya rude ko? Wazahilna inda liqa'i wa kama azhala sabban min al-habibil liqa'u. Kaman kai ne ka haɗu da Dangote ya ce maka faɗi duk abin da kake so a duniya, sai ka ce masa fiye wata dan sha. Wato annabi ba abin da manzan Allah ba zai iya yi ba, babu shi. Inda a lokacin ya ce rayu
har alkiyama kar na mutu, annabi zai bashi. Sai ya nemi abin da shine ƙarshen sa'ada, ƙwaloluwar rabo. Ya ce to ni dai ranar alkiyama ina son ya zama ina raka ka ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, ina son in yi maka rakiya a cikin aljanna. Annabi ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, ka taimake ni akan kanka da yawan yin sujada da yawan yin qiyamul layl. To mu ma muna roƙon kamar yadda muka yi imani da annabi, Allah ya sa ranar kiyama muna cikin masu masa rakiya. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnati warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Da mu tsaya anan insha Allah, za mu bayar da addu'a kamar yadda muka saba bayarwa. Alaramma da ka ciro waya ka yi rakodin ko? Shi dai yana son addu'a amma baya son hidima. Yana sa addu'a baya son hidima. To man khadamana qaddamnahu, wannan ibaran na waliyai ne. Man khadamana qaddamnahu. Allah ya saka da alkhairi. To ni ban ma ga addu'an da na rubuto muku yau din ba, an gan shi ba, ko a haƙura. Addu'o'i guda shida suna daga cikin addu'o'i masu ban mamaki wanda suka zo a cikin alkur'ani. Addu'o'i guda shida, duk wanda ya roƙi Allah da su, Allah zai biya mishi bukatun shi. Waɗannan addu'o'i guda shida a cikin ƙur'ani suke, duk wanda yake da damuwa ya roƙi Allah da su, Allah zai yaye masa damuwansa. A cikin waɗannan addu'o'i guda shida akwai ismul a'zam, wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya roƙi Allah da ismul a'zam, to Allah zai bashi abin da ya roƙa, kuma in ya nemi tsarin Allah, Allah zai tsare shi. Alladhi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta. Wasu addu'o'i ne waɗannan addu'o'i guda shida din. Na farko, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Na farko kenan. Na biyu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na uku, rabbi inni maghlubun fantasir. Na hudu, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Na biyar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na shida, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ko baka san wani addu'a ba a duniya ka rike iya waɗannan addu'an, to sun ishe ka taskan duniya da lahira. Ko baka iya kowane addu'a ba, ka iya waɗannan addu'o'in guda shida a rayuwanka ka rike su, to sun ishe ka rabon duniya da lahira dukka gabaki ɗaya. Kuma duk waɗannan addu'o'in a cikin alƙur'ani suke. Na farko, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Na biyu, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na uku, rabbi inni maghlubun fantasir. Na hudu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na biyar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na shida, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Waɗannan addu'o'i ne da suna daga cikin taskokin Allah da ya ɓoye su a cikin alkur'ani, ya ba ma zababbun bayansa. Na haka kowa ya tanade su saboda guzurin duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب